Sadiq Salis Production. Kan san ki masoyiya ba na ji ban gani, inda ina raye ba za a taɓa ki ba. Kan san ka masoyina ba na ji ban gani, inda ina a raye ba za ta baka ba. Shakurumin ki sahiba ni mai son ki ne, in zan miki garkuwa idan baki yanzu ka ne, na zan miki mallaki ni din aina ki ne, na taka rawar gani a so ba zan bar ki ba. Kai ne na fara, kai ne ƙarshen so na fure, matsawar ina a raye hawaye na kazantare. In saka farin ciki daga safiya har dare, na ɗau maka alkawar a so ba zan bar ka ba. Kan san ka masoyina ba na ji ban gani, inda ina a raye ba za ta baka ba. Kin san majini da hantakin mamaye zuciya, mahadi na rayuwa take ce lamba daya, ni da ke kullum a tare mun zamto tsintsiya, inda na raye ba za a raba mu ba. Kai ne gwanina, da kai za na yi fahari, da ka yi kira na zan amsa ma da wuri. In ba ka kula masoyi tamkar ɗan jinjiri, inda ina a raye ba za a taɓa ka ba. Kan san ki masoyiya ba na ji ban gani,